mun yi wanda ina ma na haƙi zai tashi babu na farko da zan fara halakawa kamar dan manna kai shi kenan sai zama tun za mu ci abinci ba hanya ba barin katsanan nan zan yi ba koma Nijar ko da jaki ne tun da gab muke na muka su kai ya kai ne a lafiya lau ya ga ne alhamdulillah wai tilawa kake na karatu ko me naga sai san batu kake a tafsiri nake mala yake ga magana ne ya banga me jama baki baka ce kana tafsiri ya yi nan fa yanzu nan kala ka tafa nan wannan littafi ne zai shiga cikin nan kai hiziya dan iska ne ni fa daga ganin nan me ka gani a gaskiya ne ka gani ko to baka da bukatar wani bayani ni da nazo maka da mafita sai zage kake mu me mafitar ka san halin da nake ciki ka san yanayin da nake ciki na san halin da kake ciki ai irin ku muke bi muna dubawa saboda shi Nura Khalil Foundation kaga lokacin lockdown din nan ya taimaka wa foundation din ya taimaka wa mutane sosai lokacin fadan boko haram din da ake shi ma haka yan gudun hijira ya ba su tallafi sosai ai tallafin irin ku yake amfana masu neman yadda za su ka manta jajirtacciyar matan nan ɗaya tamkar da goma mace mai kamar maza Hajiya Farida Barau na wai da mai ta kace kwatance mana matan Nura Khalil injiniya Nura Khalil ba kai la ilaha illallah to albashirinka ai in dai akwai Hajiya Farida Barau a gari to muka kan mu take saka kai na gatse da Allah ni yanzu ma biza zan je in tambaya nawa ake yin biza dan an ce kana ganin ta kawo ke ana tambayar nawa ake yin biza ina yin biza ni ta kai ni ko Chad ne ma in je in kamo kifi in dawo to yanzu ba ta lokaci ya za a yi muganta ka bari sai gobe mana wani irin gobe in kai in ga abin da ya zo ma akan lokaci in kai shi babu ba ta lokaci kai matsala ta da kai gaggawa kai baka da koyi akan komai ina zan yi hakuri in kai kuma mu je kawai muganta tun yanzu to ka bari mu sa kaya masu kyau mana ka duba a yadda muke mu bata kasuwa kuma akwai kudin mota a wuri na da zan je mota tafiya sai mu kashe su kawai mu sai tallabiyoyi dan gema Allah mu je kawai mu je